So ba shi ne aure ba, so ba shi ne aure ba. Baba Laure, lafiya? Ya ta. Yodin mi za ki zo ki zuba mana ruwa cikin masu da ta cikin ruwa masu kyau kuma. Salamu alaikum, me nake gani haka? Laura menene haka? Me ke faruwa ne Rukayya? Umma wai kawai ina wanke-wanke. Na ɗebo ruwa na masu kyau na ɗauraya kawai ta zo ta wani ɗaurayo da tunda ta juye man a ciki. Ga yanan yanzu ruwan ya ɓaci kuma babu wasu ruwan a gida. Wani irin ruwanci ne wannan? Ki zo ki samu yarinya tana aiki ki watsa mata ruwa. Duk kofar ɗakin ki bai miki ba da gurin wanke-wanke sai kin zo nan zaki zuba ruwa Laure. Lallai da warwuyan ki ya kwari a gidan nan to na san me daure mashi gindi ai zai dawo ya same ni cikin gidan na rantsi da Allah daga ke hashi wallahi daidai nake da kuwa cikin gidan nan har ta kai kina su ki samu yarinya tana aikin ta ki watsa mata ruwa marasa kin ko yake nufi ya da Allah daya yaya naga an yi wani cirko sai ka ce wasu yan mazan zakaru da ke faruwa ne wannan mara kunyan matar babanta aka ce mana ta zo ta samu Rukayya tana aikin ta zama ta ruwa marasa kin cikin ruwan wanke-wankenta haka ake yi to a cuke ma laifin in ba hauka ba ta yaya za a yi kina ji kina kallo a rinka gaya mu yoni idan mahaifiyata ce na rantse da Allah wannan yarinya da tun nayi kasa-kasa ne Wacce take hana mu ai wai sai ta ce a bari kada baba ya ce lakin ta dai to ai ga irin ta yanzu gabanta komai ake yin shi a gidan to laifin shi tsohon ne haka ake yi kina da uwa kaman wannan ki bari wannan tsigarar lahu wannan sakainar tana wani mata rashin kunya wallahi ke ma ummadin magana ta da laifin amma in ba haka ba ta yaya za a yi ke yanda Allah ya yanka ki haka turus in aka ganki kamar tifon burji wai hakki daya wannan dan abun saboda tana kishe ki ta rinka gaya miki magana wallahi ba za ta yi ba kai ni inda a ce mahaifiyata ce take gaya magana ko wallahi da tuni an yi ta kare idan ba da sai ta riga ranar nan faduwa ba ni kuma in zama min takara a rinka share kwata wai ne kake gaya wa maganar nan na gaya miki ba zo nan ka gaya mun tsoron ki ake ji ke wace ce wannan rashin kunya har ta kai haka Laure dan masu gidan kika mara Umma dan Allah ki bar ki man lamu ne Umma Tibi kyale ta dan Allah kyale ta dawo wajen ki na rantse da Allah in ba sai na saba baya miki sakin out kin bar gidan nan ba ni kuma ki ce ba da bane ba haka ya kamata ya yi wallahi sai kin bar gidan nan wanda kai ka bar gidan nan to shikenan mu zuba ni da ke dan Allah zauna ci gaba da aiki umma ya kuma shige ayo kuwa kin kashe banza jeki wallahi lazi jeki karaman mara mu za ga war shi kunya mu za a rena mu wayo ni da a karkashin gadon Lagos mazajen da nake kora ka dalala ka ji mana baki kasan gada sai dai ko in da ku da Allah ba mu tare shike sai wani suka bakin banza da wuri ni ina muku yaki ko Allah wuce no problem billahi lazi ko kai da mu ake zuwa da mu ake dawowa haba akan abubuwan da suke faruwa ne a cikin gidan nan ya kamata a yi matukan nan hanci gaskiya kuna kallon yadda baban ku ya dauki amaryarsa ya fita da ita daga cikin gidan nan yaje ya kama mata wurin da ita kadai mu kuma yi muna cikin halin kakani kai dole ne mu dauki mataki ba zai yi ba wallahi amma ku banni da al'amari ni na san yadda zan yi umma abin da nake ganin zurfi kin ga ke uwa ce bai kamata ki je ba ki yi zaman ki ni ki tura ni in je in mata rashin mutunci to shikenan Allah ya sa zaki iya haba umma kike yi da haka yes la la to wait yaya naga kun zo kun yi wani zama nan haka sai ka ce to ina tunanin ko akwai wata waina da ake tura kuma ni ma in zanna a toye wainan nan da ni a ce ta
na san cewa za a zo nan wannan ni na sani dole ne wata rana ya yadda ƙwallon mangwaro ya huta da ƙuda. Ya sake ta ko? Wani irin ya yi yadda ƙwallon mangwaro ya huta da ƙuda? Gida ya je ya kama mata mana, ya kama mata ɗakin ta ita kaɗai. Abin take so sai shi take ci. What? Ya kama mata gida? Ƙwarai da gaske. Haba da Allah. Baban ba. Ina wani mai balangu da yake nan ƙasa. Na je na tadda shi da wani mai mashin a tsaye yana jiran shi. Shi kuma ya zo wurin mai balangu din. An yi mai manya-manyan kulluna guda biyu. Na koma ta gefe ina buga kafa ina murna. Tunani na za a kawo shi anan. Yi wa shagare walle. Ina zuwa na tarar babu ma abinci. Ashe ya je ya kai mu yar akuya. Mu ya bar mu da yanwa. Haba, ko da na ji wallahi. Iye. To kun dai ji abin da yake faruwa ne ko? Yes. To ina da shawara ne. Abin da ke shawara ta shine ina neman haɗin kan ɗin mu afka gidan mu je mu kakkarta mata rashin mutunci. wallahi goyon baya 100%. To abin da nake so za a yi shi idan muka ji ni zan yi ƙoƙarin ba da baki ku kuma ku za ku ba da fasara. Don ba zai yiwu ba muna kallo mu sa ido wannan yar akuyar ta maida mu mahaifi sai ka ce waina a kanta. Magana kenan. Yes, je da ku. Mu za a rena mu haru. Yo ni a gadon Lagos ba. Wallahi in ne magana haka ake ne. Sai in dawo nan gida wani ya dauke ni bawo. Ba zai yi ba. Aha. Kinga kwantar da hankalin ku jira ki no. Wait. Dota, wai ke sai za me ya sanya baki jin magana? Yayanki ya kawo min karanki, kin san ko? Kada in ƙara jin kina ba yayanki bane ba? Ya zaki dinga yi mashi abin da bai kamata ba, kada in ƙara jin kina mashi irin wannan maganganun. Ya kawo min ƙararki. Ban kuma so in ƙara ji. Kawai ki saurare ni, na dai gaya miki yayanki ne. Saboda haka ki daina mashi irin wannan abin. Har yanzu sakon da na aike ki an so wani na dauka mata nikin dawo kina daki wai sirrin lalle ka yanzu baki nan cikin dakin. Okay to shikenan ce ina gaishe ta amma ki dawo gida yanzu da wuri yanzu. Okay my dear. Ku taho mana haba da Allah. Kun ga nan da kun ga nan ko? To nan ne gida. Ka tabbata nan ne? Ƙwarai kuwa nan ne don haka ina da shawarwari. Ku ukun nan afkawa za ku ci. Ni kuma ku banna a nan. Baban yana zuwa zan kwahe shi. Idan kuka shiga ku ragargaje ta irin yadda ya kamata. Kin ganin gefen? Bangaren Ahmadun kunne? To ki bige shi irin yadda ya kamata. Kawai abin da nake so in gaya muku sai kun yi taka tsantsan. Banda ciki banda madiga. Amma duk inda kuka samu ku yi mata lukui-lukui. Kun ji? To shikenan saboda haka ku biyo ni. Ku an taya. Alhamdulillah. Maza ku shige. Kar ku damu. Ana yi muna jin daɗi, ana bari muna jin. Kin shiga! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam, akwai matsala ne. Yanzu na baro gidan laure. Binta ta ebi iyalinta suna ta wallahi in baka sanni ba za a kashe ma mata yanzu. Ko gidan na? Kwarai kuwa.
wallahi akwai matsala. Kai dan ni ba ma zan koma ba gaskiya. Hakan yayi daidai. Ba ni za a ɗauka sakare ba. Ai gwara a tare a gwabza. munafuka mu kuwa maza ki fito waje. Wai muryar su a yake ji nan. Ai idan kika fito zaki gani ko? Wai da ku ne? Ban yi mamakin ganin ku ba. Ai na san za a rana wai an sace zanen mahaukaciya. Ke binta, da ki ji. Ja da baya da rago. Ba tsoro bane shirin fada ne fankan ba ta kilishi. Ke dakata, kake ƙara gaya ma umma ta wannan maganar saboda ruwa ba sa an kwando bane. Umma, ni ina mamakin yadda wannan bakare za ta tsaye tana gaya maki magana. Dan Allah ki man izini in shaƙe wuyanta. Ai magana umarni kuma ta kare da kayya tunda na kwaso ku na taho da ku ai kawai ku far mata. Kuma ban da ita dakata ke kalmar mara kunya fitsaran rija. Kin ban daidai. Me nake gani haka? Binta, ke da hankalinki za ki gonan gidan da ke wani kishin kai? Ki zo gidana ki zo ki sada ma wannan rashin mutuncin da ke da yayanki? Eh? To na ji. Assalamu alaikum. Yanzu ke Binta, yanzu rashin arzikin da zaki mana kenan da ke da yayanki? Ki je ki sami yarinyar ne baiwa Allah ki tsarin da yake ki je ki mata wulakanci a cikin gida. Wallahi ba kyauta mana abin da yake ba kuma wallahi ki shiga hankali. Aushin ya ka turo ka kare mun tanadi? Ni sai an turo ni da gidana? Ki ce sai an turo ni? Kai ba zan yi da wannan ba. Na gaya miki ki shiga hankalinki. Yana yake fito fuska ki sai an yi me sai Ba dole ba. Na ga abin da nake so. Kaga fa yanda kai kyau? wai a haka abin da nake so da ke kika ni addu'a Allah ya bani kuɗi in sai duk kayan da ke cikin bota bikin nan garin wato in dinga sa su ɗaya bayan ɗaya domin su faranta miki. Godiya nake sosai Allah kuma ya amince da haka. Amin. Albishirin Ina ji. baba ne dama ya ce in sanar da kai. Ya baka kwana uku turo iyayenka. Wato ɗaya ba ka sanin fashe ki ba. Kin san sana'ar da nake har yanzu bata kafu ba wallatana in ce ina da kamar sana'a wadda ya dace a ce na yi magana a wurin su amma ki sani wallahi ina sani ban san irin magana da zan je in tunkari iyaye na da ita kan magana ya kamata a ce mu dan ƙara samun lokaci ko ba haka ba. Ya daga maganar aure ga baki ɗaya ka bi ka fita hayyacinka kamar na ma albishir da mugun abu. Ba ta da hankali ne ba kawai ina tsoron kada in rasa ki. Ba maganar rabuwa ka bari karka labari ba mahaifina ba ne na san ni yadda zan yi shi zan yi kokari in fahimtar da shi. Gayya dan Allah ki duk kokarin da zaki kiman dan kada in rasa ki saboda wallahi ba zan taba jin daɗin rabuwa da ke dan Allah ki abin da ya dace kiman ina son ki kuma ina ba wani abu har da zan yi iya kokari na fahimtar da shi abu ɗaya kawai nake so ka rike min na san zai mun duk